Fadima ke kadai nake yi wa take ginshikin halarori iya gurin albashari. Ya umma Fadima ke kadai nake yi wa take ginshikin halarori iya gurin albashari. Ya na ɓoye da fili abun nufi makadaici, asali a kadaitar ka kai kake majibanci. Rabbu iko sai kai kadai dare da maraici, jalla sarkin buyan da bai nufin babu ba. Rabbu ban kai ba nake nufin na furta izini, Rabbu kai ne Allah mai dukkan yayan tsanani. Rabbu dan kudurar naka karka bar su ganni, dan kaso dan na faso da sabuwar albishiri. Ya umma Fadima ke kadai nake yi wa take ginshikin halarori iya gurin albishiri. Rabbu kai ne ka karaya rai ka gago mutuwa, in kaso sai ka tsayar da mai shi tai aiwa. Arhamar rahimu annabin ka ya wuce dawa, sake suka ni da kibiya na son sama fari. Rabbu kai salati ga shi cikar asalin nan, sayyidul bashari wanda daga shi kenan. Ya Muhammadu cikoto ga ismi na kan nan, wanda ba ku rabewa da shi habibi kenan. Ya umma Fadima ke kadai nake yi wa take ginshikin halarori iya gurin albashari. Ali Rabbu a samun da su a tushen lamari, auliya duka da su a sa su tushen nazari. Kamar su Umar Faruk shugaba Bakari, har Ali Haidar Usmanu na Zunnuri. Sannu manzan Allah ban nufi da bukata, ya bulkaunu farin cikin maza har mata. Ya nabiyul akaran abban batula binta, kayi manzan Allah da na kashi zai ci gari. Ya umma Fadima ke kadai nake yi wa take ginshikin halarori iya gurin albashari. Ya wujudul asadun mu gagare lissafi, mai karamomi fal da ba bukatar zafi. Girgije da kansa yake yi masa inuwa lirbi, kaji manzo na ganin da ya wuce ai sharri. Muje namiji uban maza muna bayan ka, imamu ba mai ja da kai fa sai dan iska. Koramar arna ka shige su ka kashe duka, ya na Fadima zakin ilahu baka da tanka. Ya umma Fadima ke kadai nake yi wa take ginshikin halarori iya gurin albashari. Aliyu kai kallon kama yana tuna Allah, dan uwa ga ma'aiki a gaida kai asadullah. Ka yarda da komai akan ma'aikin Allah, wanda ya ja da imamu lahira zai kwana. Imamu kai ne kan gaba kowa na baya, ka take Karbala Uhudun suna can baya. Ka barar da mayaka kai kuma ga kanan daya, ja da kai ba sauki mai yinta ya shiga dari. Ya umma Fadima ke kadai nake yi wa take ginshikin halarori iya gurin albashari. Shehu Tijjani Abul Abbas kai duniya ta, Shehu Kamkamu Barhamu Gausu ne nasarata. Mai barewa ya Ahmadu Madinatu mafita, Shehu mai ruhin halwa kai maza mai hadari. Saboda maza ya fi an kace na yarda, Shehu kai na gani zahirin kara takarda. Shehu Barhama Salimu na rike ka ka shaida, sahibul zamani hasken ka garan nazari. Ya umma Fadima
make kadai nake yi wa take ginshikin halarori diya gurin albashari. Salamu ala Fadimatu ya gurin Mamudu, mu ake nema har da na faruyin abudu. Masu haske hasken ku samu wal al'adu, sallama ta zan sake yi da za ta yi katari. Na Fadima ainin muradi ke ce ta daya, in kuma tan duniya da lahira in siya. An tike komai in fa an kira ki zakiya, ki shigo lamurana na samu daidan lamari. Ya umma Fadima ke kadai nake yi wa take ginshikin halarori diya gurin albashari. Na nake kin yi kama da ke da abban naki, in kika doso ca ake faga fa maliki. Tafiyar saganar sulu har da kyan manaki, ƙarshen batu ɗaya kiran ki ummul khairi. Fadima ce hakikanin alamari, zara ke za a gani a can fa yau malhashari. Na kanki ilahu ƙwarai fa baya uzuri, yanzu komai na faɗa akan ki so ne uzuri. Ya umma Fadima ke kadai nake yi wa take ginshikin halarori diya gurin albashari. Naji an ce so na a zuciya fa da gaske, na wasan har ya ɗauki jini na nan take. Ni fa kanki batula wallahi ba na sake, dabbaran kwasa da na barki gwaran zama jare. Gaskiya umma kanki ne nake yin caji, to ki yi mun agaji na san ki in shiga daji. Shugabar kowa zucikin cire duka burji, mai alam na shirah rahamar ku kuyi mun tari. Ya umma Fadima ke kadai nake yi wa take ginshikin halarori diya gurin albashari. Umma gani masoyin ki raunuka a gare ni, umma a shigar da bukatuwa ga burul aini. Na dan kuyar je na samu burul aini, tsara juyin duka ne ke bakin wuce nazari. Nan nake so na takaita baitukan ai uzuri, abba ne fatahi so abban na sha nai ta jiri. Dan garin yarwa nake adon fari alfahari, a zawiya ta bulluru nake nan shiri. Fatahin Fadima ne.